boy recorder. Ina son aure da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba? Haka. Ya wuce. Na da gida ana laya. Ya wata nan gida. A cikin gida. Ya yi zafi kwarai. Annan ne. Ni ya yi zafi kwarai. Annan sana ba la. Da dama kwarai da dama. Waɗanda abokai na da kwai, kaga wanda su suna yara suke gari. Ɗalibai jina na su suna Muna hanya. ƙanana. Sare aka mana koro da su. Ya gari ya fuska. Ya cin da muna nan da ne zama ko babu ruwan ku da mu. Kuma ga wanda abin yi ta ga. Inda ba kuma san mu. Ɗan kawai muke ba ku so ku san muku ɗan birni. Mu dai Allah ya samu. Baba, Allah ya samu. Mun wani. Daɗi zan je idan na yi aure. Mata da wani siya. Ina ne gidan? Na ga suna ta nishadi. Wai na gidan? Ya ne nina? Me wara ni? Me wara ni? Kun zai zo kashi. Ya ji sauki. Rahama! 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 Baba ina Rahama? Ina Rahama? Wace Rahama kuma ana tana ya tana wani Rahama. Rahama tana nan tana nan kwanta hankalin ka kwanta hankalin. Baba ina Rahama tana. Dama na faɗa ma tun karon farko na gaya ma cewa akwai abin da yake damu. Yanzu kai duk wanda baka wahala maka shaka gode Rahama. Yanzu dai Rahama ce ku cire mai rigar shi ta iska ne. Abu da Zai ka kwanta ka ɗan samu nita. Ɗan samu ka wuta, kar ka sa wata damuwa ga. Yanzu za ta yi amma suna za a ga ga. Gaskiya magana ne tana ɗan da nauyi amma yanzu ina so dai ka yi magana da ofis zama ne a ba da mara. Kan ta kali ba shi ta zai ga wata ne kuma matsalar da zuwa. Allah ma ga ta na. Ina son aure da za ki bani. Sama nada. Ba za shi ba. Ina ba ta. Kai ya me dike da sauki ba da kun na. Bismillah sana mana. Dama dalilin da yasa ni ce ka cin cikin ofis mun magana da kai saboda ka san an ce ma mutum mara lafiya gaskiya diye da yake bai bukata ko kuma mu a tsarin aikin mu na likita gaskiya ba daidai bane kai to kai tsaye ka faɗi mutum matsala ce amma in akwai wani na kusa da shi kana iya kira ne sai ka faɗi mai abin da an matsala ta yi saboda shi wannan ya san me ya kamata a yi mai ko kuma wani ɗan mataki ya kamata su ɗauka su gida don kare lafiya ce to gaskiya hakikanin gaskiya ni a iya binciken da ni a tawa fahimta gaskiya yaron nan ba wani abu yake damun shi illa akwai wani abu da ke damun zuciyar shi wanda kuma abin yana son shi to amma duk yadda aka yi gida ko hana mai akwai abin da su wanda kun kana mai shi ne wani abu to ka san yaran zamani ni a fahimtar da ni kana ga daga farkawar shi ba da tashin shi kawai ya fara kiran sunan wata Rahama lalle yanzu Rahama ita ta cikin yanayi duk dai cikin yanzu to gaskiya ni a fahimta ta sanadiyar hala kun hana shi Rahama ya so auren Rahama ya so auren Rahama mu ne ba mu amince mu kowaye shi gaba daya
to me yasa mun kai haka kun ga ai bai kamata a ce mutum ya to da abin da ya kaso ba saboda in ka duba ma Annabi Muhammad ma yana cewa bai kamata iyaye su ringa tilasta ko kuma hana ƴaƴa abin da suke so musamman ta fannin mun abin da ya samu ka ce haka nan mun ga mu talakawa ne ba kuɗi gare mu ba su kuma kuɗi a gare su kaga ba mu da abin nan na lalura auren su to ai duk da haka nan kai la'akari da mana ai shi so harka in an ce akwai so a ciki to babu ruwan so da wani kuɗi ko kuma wani mukami ko wani matsayi naka na daban shi so ba haka yake za a kiyaye yanzu zai ba wannan ba biye mafita a cikin lamarin nan to yanzu mafita dai ya dai ji sauki to saboda haka yanzu zan sallame ku kuma zan haɗa ma da magunguna zan rubuta magunguna wanda ya kamata a ce yana amfani da su insha Allah kwana biyu zai dawo kamar yadda yake to kun san wannan asibitin tamu ba wani abu muke karɓa wajen mutane ba saboda mai girma right honorable Aminu Waziri Tambuwal CFR ya gina mana wannan asibitin ne saboda ire-iren talakawa sannan mun san cewa akwai ire-iren mu likitoci wanda suke cewa sai an ba su wani abu kafin su yi mutum aiki to gaskiya mun nan ni gaskiya bana wani amma dai yanzu ka bari zan rubuta man maganin da takardar ku sallama insha Allah wani sai ku da shi gida in dai an ci gaba da amfani da magungunan da na rubuta mai insha Allah za ku ga canji kuma zai dawo kamar yadda yake wata muna godiya Allah ya bashi lafiya ba wani abu court ga wata takardar nake ta duba a kawai amma ga dai maganin to saboda haka ina so zan haɗa muku da takardun ku na salama gaba ɗaya kun ga wannan in kun je za ku iya zuwa chemist ku je ku ba mai chemist sai ku ba shi kuɗi ya ba ku magunguna zai muku total ɗin kowane kuɗin zai kama na magani yanzu bara zan haɗa muku da takardun ku na salama sai ku kun ga sai ku tafi gida gaba ɗaya ko takardar maganin tana nan insha Allah in dai kun yi amfani da maganin to kwana biyu insha Allah za mu gani da Allah ai lamarin ya ma sauki ku da ɗan biyu ko da mun kai karatu na boko ni ba da wani ya ce ya samu lafiya an salame shi mun zo ga cewa a taya aji shi ke yanzu ta zan yi na haka a garo sai in sani a ƙarshen garo wani ya tashi daga sana je in siyar da gonan baban mu kai sadaki gidan su wacce nake so ku sani ai mana aure ai mini aure baba ai mini aure ai mini aure baba da isa aure ai mini aure baba da isa aure kai mini aure mata da miji su yi aure dole ashe su ji daɗi dubi amarya da ango na ga suna ta nishaɗi baba ai mini aure
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rahama. Kina jina? Ina jin ka. Bilyamini ke magana. Sauran ki ne. Ina wurin huta gidanku, ki zo na jiran ki. Dan Allah ki daure ki zuwa Allah. Wani albishir ne yake yi su in haɗa miki. Mana na dawo. A'a kawai dai ki zo magana nake son da ki. Wannan zancen benin wanda na faɗa miki ba shi bane. Wani kala ne. Na sanin ta ɓace wancan lokaci amma da Allah ki haƙuri. Wannan ba shi bane. Wancan ya fi wancan sosai ma. Kawai ki ina jiran ki. Ba ni minti biyu ga ni nan zuwa. Bani da komai a so bani da kowa, kina mallakawa dukkanin kaina. Bani da komai a so bani da kowa, kaina. Sannunka. Lafiya kalau. Muna nan muna yi. Ke mamakin gani na ko? Na dawo gidanku. Gaskiya na mamakin. Ba komai bane me san gidanku illa ya miki albishiri. Da babban abin da ya samu. Abin ya zama kamar tarihi ma ne gani kamar maholki. A da na yi tunanin cewa na rasa ki. Amma a yanzu na gane cewa lallai shi so jarabta ne na Allah. Duk Allah ya kaddare mutum ko mace ko namiji ya kaddara wajen wani ya zama masoyin wani na haɗa wadda insha Allah ba ma hadisa Allah duk wahala ka kashi da rayuwa abin da ya wuce shi yanzu zan yi bishe babana ya amince auren mu wai magana da ka faɗa da gaske ne insha Allah za mu yi aure insha Allah umma ta amince baba ya amince kuma dangin mu duk sun amince insha Allah auren mu ne da ke za a yi shi da fatan wancan abin ya faru ki misali tarihi ko da kan ya tunani ko da sai na san cewa abin da ke damu ki shi a cikin zuciya ba za ka iya samun mata amma shi yasa na zo miki da wannan wayar sabuwar yayi ce Tecno iPhone Plus to yace ni so miki da sabuwar yayi na san cewa dole idan ki sa waya ko a ce kina fushi ne idan kika kira na shigo wayar ki daga ni nagode sai na kira ki nagode ni ma gode I love you too I miss you too Gobe amarya da ango na ga suna ta nishadi baba ai da aure Katinin to ka za ka mai shawara kuma ni ba san shawara za ka bani shawara guda ta yi sai dai haka ga sai ya rage musu ya kamata kare zai zuba mota kamata ka ta hatsi kaga sun kan ne kan nan na samu kuɗa a wani ma ka ta hatsi wala ka ci a wani abokan tunda an ci gaba da yin haka wani wala na yin asa ko kuma ta zama Allah ga raya ta kai baka cire ba kuma kai baka ci ba kawai za a yi butun banza to don haka wallahi shi aisha da zan baka kai tsaye kawa kanka ka ga yanzu lokacin da an fitin nan da uwaye ba sa ɗan tsara abokin su ganin suka sun musu zata da aka kuma abokina akwai abin da ka kawo gari ganin kuma ganin na ce dan ina so suna ita abokin halluwa da gudu wallahi gaskiya ga mai shawara saboda su ka san uwaye suka ce ba su son abu kace kana so za su baka da lura ne ka ga koyar da lura shi aiki na gari ka balle ka gira ka aure ko da lura ta an ka baka da ta yanzu abokina na ga ya kamata in takaita wurin gida yanzu wallahi ya rage gare ka tsaya ko in ta Lagos ko in ta Abuja in dai ka sa ana samuwa ba wai inda za ana a bata lokaci ba a samu ba ka san inda za kana za ka samu to ina ga Abuja zan ko Kaduna zan je bayan je Kaduna shi kenan ina Kaduna an dace kuma wallahi na gode to Allah ya ce a matsayin ka na abokina wanda muka tsaya kuma sai yanzu Allah ka samu Allah ya ce mu samu dace yanzu sun nake yanzu wajen ta mu ban kwana da ita ba mu ba ban ma kai ban zuwa saboda in zo gunta tana iya tausayinta zai iya sa in kasa daga amma haka zan je kyata wa in ce mutane shawara zan je in yi kusan auren mu da za ta ba in je mata bayani dai dalla ina zan da ya race gaskiya don in zo gunta daga baya akwai magana to din na gode
boy recorder. Ina son aure da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona, ki ce da ni yau na kawo kudin aure na, da na fice a kuna zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina, yau na zo da mu yi magana,